ina cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shine na tashi a shago na karfe 7:47. Ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce makani na zan bi ta Haman Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau na pep drop a kai shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na gan wasu maza guda biyu. Da na gan su sai ɗayan yake ce mishi ka wasa mata mu gudu. Ina jin haka na shiga mota na sa Central Lock. Ina shiga mota na sa Central Lock, ban san ko ina a garin Kano ba. Banda gidana da ofis babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guni sai besti ne yake kai ni. Na kuce ma bayin Allah nan da suka so su wasa min acid. Na zo na fara kiran kanina wuraren karfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Kanina baya bikin nan kullin shi. Umar baya bikin nan kullin shi. Bikin nan kullin shi da zai iya ce ma anti ki gudu. Ya ce ma anti ki gudu akwai matsala. Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san koyan garkuwa ba da suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki. Da wannan azalimin da muke kes da su a kotu. Suka ajiye the same people da suke so su wasa min acid. Na gudu na zo gurin saurayi na a nan Tayir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina ashe sun ganna gano su. Sai suka bi kanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai kanina yana station. Kanina ba barawo ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai kanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake rike a hannuna wanda ya sani. Ya za a yi kanina a mishi wannan sharrin ce sannan yanzu haka da nake muku magana ban san inda kanina yake ba. Na turo besti da saurayi na su je su ma ba su ba samun magana ba na ganewa. Besti ya manta ce mun gudu na ce besti ba zan gudu ba. Mene ka faruwa ka gaya min? Bessie, why is my brother? Bessie ya ce mun wai saurayi nan ma an kara rike shi a station. Na ce Bessie ka gaya mun gaskiya. Kagan kanina ya ce ya gan kanina shine hankalina ya kwanta na zo ida muku bidiyon nan. Yanzu haka Bessie ne yake jana muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni ku zo ku yi da ni. Ku zo ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dantorin warki. Kai kuma dantorin warka. Da kuma yan iskan da suka ɗora muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taba kayan sai zauna lafiya. Amma kanina yana station ne, ni na fi karfin hukuma ne. Na fi karfin hukuma ya tura min leta in je ne. Na bi karfin hukuma sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da besti suka ce mu in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa Central Lock. Na zauna ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka rike su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa mun kofofi. Definitely wa'annan polisawa ne. Amma biyun 'yan daba ne suka kwaso su zo su wasa mun acid. Su cutar da ni, wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni za ku zo kan kanina. My only brother. To ma kanina yana police station ne. Yau Juma'a, yau 28 ba? Yau Juma'a, yau 28. Duk station din da kanina yake inda da gaskiya ne zan je. Ku kuma polisawan Najeriya ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyi nan. Amma na yi laifi ne. Ku zo ku kama ni. Ku zo ku kama ni. Ya za ku kama kanina. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Please, I want you people to come to my rescue.
Please, my police are wanted by a kidnappers ba. You people should come and catch me. Kanina be mukule fiba. You people should come and arrest me. Bambokar Pondoka ba. You people should come and arrest me and release my brother. Na gudu na bar su a gurin. Yanzu haka sun kama shi saurayi nan. Amma shi kuma yazo ya ce min wai ya buta. Shi ma ba na gane me yake gaya mun. Amma ganin besin da ne ya gaya mun gaskiya shi ne na yarda. Yanzu haka ban san ya sanya da rayuwata ba. I will never forgive myself idan aka illata mun Umar. Saboda uwata ce ta ce min Halima amana. Ta ce min Umar amana ne a gurinki. Polisawan wayanda kuka sa makani na wannan abin ku zo ku kama ni ina nan a gidana.